Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkamu da sake kasancewa da ku a cikin kamar shirye-shirye da muke dan gabatarwa. Wato wannan Allah yadda za mu dan nuna yadda ake transaction daga Pyypl zuwa zuwa domiciliary account da kake da shi a Nigeria. To kamar yadda muke gani, wannan shine account ɗinmu na Pyypl wanda za mu yi amfani da shi. Mun loda kati a kan shi. So amma Pyypl ɗin kamar yan ko kula sosai za ku ga cewa za mu yi amfani da na Dubai ne, ba na Nigeria ba. Wannan Pyypl ɗin na Dubai ne. Yadda za ka buɗe Pyypl ɗin Dubai abu ne mai sauƙi. Ka sami wanda yake da layi a can na Dubai, so sai ka yi amfani da iya lambar wayarsa ka buɗe account din da shi, documents ɗinka kuma ragowar gaba ɗaya sai ka sa naka wanda za ka yi verification da shi. To abu ne mai sauƙi, da ka samu lamba a can sai ka yi amfani da ita sai ka buɗe wannan account ɗin na Dubai. Okay. To katinan da yake karɓa sosai kamar last month ya ɗauki black card, ya exclusive kenan na access. So kuma yanzu haka yana ɗaukan katina gaskiya da dama wanda za ka yi amfani da su, especially irin kaɗawar irin su standard chartered da ragowar katina za ka ga cewa duka sun wuce. Stanbic ma duka da za ka dai gwada katina insha Allah wanda za ka ga samu sun shiga successful. To abu biyu, kana da option guda biyu idan ka ɗora katinka akan wato ita wannan Pyypl ɗin. Na farko za ka iya tura account, za ka iya tura abin da kake da shi daga wannan account ɗin naka na Pyypl zuwa kan domiciliary account kamar yadda muna faɗa da farko. Sannan kuma za ka iya tura shi kan transferwise, sannan kuma za ka iya tura shi zuwa kan dupas copy, duka zai je. So amma wanda za mu yi amfani da shi yanzu dai za mu yi amfani da na zuwa kan domiciliary account. So domiciliary account ɗin ma da ake buɗewa da yake karɓa guda biyu ne. Yana karɓar na Fidelity Bank sannan kuma yana karɓar na GT Bank ga wanda suke Nigeria kenan. So in baka da wannan account ɗin kenan kaga wataƙila ba zai je ba. Sannan kuma za ka iya amfani da third party account, wato na wani kenan ka sa a kai, na shi na Fidelity ko na shi wannan GT Bank ɗin. To yadda ake tura abu mai sauƙi. Da fari dai in ka tashi ka fara ma, in kana so ka fara duba ka ga cewa ya rate ɗin Google, ka je Google ka nemo conversion, kawai ka sa me sunan shi, ka kawo wani kalmar conversion rate ɗin su, ka sa EAD to USD. In ya baka sai ka zo nan misali gashi, idan na sa misali yanzu nan ina da dirham 100, to kun gan shi ne $27.23 kenan da nake da shi. To yanzu abin da zan yi, zan fara duba kan dirham nawa nake da shi. Gashi nan ina da 176.3H. So idan na zo nan na sa 176.3H, kaga it means ina da 40H dala a kai. It means that katin da na amfani kenan da shi dala 48 ya bani. To abin da ya sa muka ce za mu tura shi kan zuwa dom account, ba za mu tura shi can ba saboda me, is same thing. Yanzu haka dala ana sai da ita a kasuwa, wato kasuwar bayan fage ana sai da ita kan dala 610 take tafiya, 610. To shi sa za mu yi amfani da na ta karɓa ta banki sannan mu je mu siyar. So abinda za ka yi yanzu, tunda kana da dala 48 a cikin wannan ɗinka, a cikin ita ce wannan 176.3H EAD, to sai ka zo nan za ka ga shi a rubuta maka home history da send. Za ka zo ɓarin da aka sa send sai ka danna. In ya buɗe haka, to turawa kai is very simple, abu ne mai sauƙi zai da za ka tura kan zuwa dom account ɗin. Kamar yadda nake faɗa shine, a nan wajen za ka ga rubuta wani ma country code. To tunda kai kana Nigeria, sannan account number ka ta dom account ɗinka ta Nigeria, sai ka ɗauko lambar wayar da take kai, sai ka zo kawai sai ka danna, sai ka zo ka nemo Nigeria, ko kai sacin ko kuma ka duba, ka ga muna da Nigeria. Bayan na sa lambar wayar da take kai, to yanzu zai kawo mun wannan nawa zan tura. In muka kula a nan wajen gashi nan, kun gani sun ce da ma za su ɗau P17, nan za su tambaye ka ga iya maximum, ka gan in suka cire 17,
yana da 176.3h EAD za su cire 17, kaga abin da zai rai min ragowa ina da 159.3h, ita ce abin da zan iya turawa kenan kan account ɗina. So sai in ce okay, to in zaka danna, in zaka gano cewa yanzu dala nawa ce wannan dirham 17 din, sai ka ƙara dawowa kan wannan abin sai ka ce okay, to yanzu dala 17 nawa ce, kaga kana da around wajen $5 4.63 dala za su ɗauka, kaga za su ɗau wajen $5 kenan. To kusan charges ɗin ɗaya inda ke kan account ɗin, sannan ka sa last name inda ke kan account ɗin, sannan sai ka zo ka sa account number, sannan ga bank ɗin. Bank ɗin abin da nake so mu kai ji kenan, dama kamar yadda faɗa Fidelity Bank ne da GT Bank, su kaɗai ke karɓar wannan payment ɗin anan. To iya abin da za ka yi kenan, da ka danna da ka sa GT Bank, da ka sa GT Bank a wajen kawai sai ka danna next. To insha Allah in ka tura kamar da daddare haka can cikin dare, to kafin ma asuba za ka ga ya je, sun dai rubuta ma instant, to in ka ci sa'a ma zai iya zuwa instant ɗin ya wuce. To wannan shine process ɗin da za ka bi, sai ka ɗauke ta ka saida ita a, sai ka je banki ka yi withdrawing kayanka ka saida ta a 610, amma kada ka sake ka yi da wani bankin wanda ba Fidelity ba ko kuma GT Bank, to ba zai je ba. To wannan shine process ɗin kamar yanzu.